Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a yau na kawo mana wasu sirrika a cikin Facebook wanda ba kowa ne ya san su ba. Dan ganin wannan sirrin ka biyo ni har ƙarshen wannan bidiyon. Ina roƙonka idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Karkumata, kada ka manta ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar kararrawa ka zaɓi all. Hakan shine zai ba da dama da zarar mun saki sabon bidiyo a sanar da kai, sannan ka danna alamar like kai share ga sauran abokananka domin su ma su gani su amfana. Da farko dai za mu je mu nemo Facebook domin mu ga wannan sirrin. Da farko za mu je mu nemo Facebook. Bayan ka zo ka nemo Facebook ɗinka da kake amfani da shi kamar haka, za ka jira ya buɗe. Bayan ka jira Facebook ya buɗe, abin da Facebook zai kama wannan fuskar ita ce fuskar farko ta Facebook. Abin da za ka yi, za ka zo ka danna waɗannan layuka guda uku na ɓangaren dama. Bayan ka nan guda uku, za ka zo can ƙasa, za ka yi ga wajen setting and privacy. Bayan ka shiga wajen setting and privacy, sai ka je ka ƙara nemo wajen da aka sa setting, wajen da aka sa settings. Gashi nan wannan wurin. To bayan ka nemo wajen settings ka shiga, ka yi clicking nashi kamar haka. To sirri na farko da nace zan nuna mana shine, so tari za ka ga mutum zai ga irin waɗannan abubuwan kamar wannan na target ɗin, wannan na bidiyo, wannan na profile, wannan na notification. To irin mutum yana so ya cire guda ɗaya daga ciki ko kuma ya sa wani daga ciki. Kana so ka cire na bidiyo ko kuma ba ka da wani daga ciki kana so ka sa. To abin da za ka yi, in ka zo ka danna nan ɗin, ka je ka nemo wajen setting, ka je ka nemo setting and privacy, ka zo ka shiga wajen setting ɗin. Abin da za ka zo ka shiga shine, za ka zo ka shiga wajen nan shortcut ɗin nan, shortcut, wajen shortcut nan za ka zo ka shiga kamar haka. Bayan ka shiga wajen shortcut, za ka zo nan wajen shortcut bar ɗin nan. Yawwa, yanda kuka gani ga su nan, waɗannan an ba su allowed kenan su yi amfani a wayana. In ina so in cire su, kawai zan zo in danna wajen nan ne. Yanzu ba zan ga friend request ɗin nan ba, kuma in ina so nan ma ba zan ga watch ɗin nan ba, ba zan ga na bidiyo ba. In ina so in yi haka, ba zan ga profile ba. Sai in zo ne back. Nan kuma da kuke gani na notification ne, ga su nan na videos. Ina so in cire notification ɗin bidiyo ya daina samun wannan jajajan. Ina so nan zan zo in cire. Nan ma ina so profile ɗina ya daina. Gashi nan abin da zan yi yanzu, bara ku gani in na koma za ku ga single saman Facebook ɗina. To kun gani yanzu iya kawai wannan ne, iya notification da wannan layukan guda uku ne, ba komai a jikin Facebook ɗina. To in baka da su, in kana so ka sa su ko kuma kana so ka cire su, nan ɗin zai za ka ƙara koma, za ka je ka shiga wajen shortcut ɗin can. Nan ɗin wajen shortcut nan za ka zo ka sa. Gashi nan ina so in maida su, zan zo in ba su dama. Gashi nan ma zan zo in ba shi dama. Wannan ma gashi nan na zo na ba shi dama. Sai na yi back. Nan kuma su ma an ba su dama suna nuna mun notification. Gashi nan wannan kaga ba shi da damar da zai nuna notification, wannan menu ɗin. To shi ma gashi nan na ba shi dama. Daga yanzu duk wani sako da ya shigo ta wajensa zai nuna min alamar ja ɗin nan. Wannan shine sirrin shortcut. Wannan shine sirrin da na ce zan nuna mana a Facebook. To kada ku manta ku danna alamar subscribe sannan ku danna alamar kararrawa. Hakan shine zai ba dama da zarar mun saki sabon bidiyo mu sanar da ku, sannan ku danna like ku share ga sauran abokananku. Ku biyo mu.